Malam nawa ubangiji Allah kare ku. Kusa. Dan gidan malam ka ce su bina. Tun duniya na. Ku gusar nan kai da Allah. Gusar nan da Allah. Gusar nan kai. Duniya ta kashe. Gusar bagalo. Duniya ta kashe. Sai an zakka. Babu rokin da aka kashe gungu. Gusar nan kusa. Da ku gilmar Allah ka su gilmar Allah kai. Kai ku kusa kai. Kuma. Hai. Iman Allah ana ma hukunta duniya kai.